Yerima Ilmasti Studio. Duk wuya sarhabil zani zama da ke amani nawa burin a ce da ke zamu raya aure na sinna. Ta bani shi yasa bani in yake nun kowace ran zaki bari ni kuma dai ce gaban da ya zo gare ni kin zan matsani dole in bayyana wa al'umma asali masu jini. Ta gani wata ran sai ta yanke cewa bara kawai ta kira ni ta faɗa mini abin da ke ranta don ta samu sukuni. Sarhabila sako ta tura mini tana so gana. An faɗa mata alisho ne ya yi ta kuka ta soma har waɗansu suna faɗa mata kaina za ta yi nadama shi ya sanya ta ne nan mata wa abin ta zana. Ta ce Aliyu ne ‘yar uwa ce, inda hali ka bani dama na ganka ne ba kuwa ce, inda doka ki zani ni zuciya ta kasace, tambayoyi kala biyar zan maka idan muka